ai jama'a ubangiji Allah kawo mana sauki a wannan kasa ta mu wannan sace da ake na mutane a wannan dinga sace jama'a amma ai kun san zuwa yan siyasa ne da yaran yan siyasa dukkan inda ake boye mutanen ba kan bayan yan siyasa bane ni nan gaya ma na san kango ya kai 10 inda ake boye mutane aikin banza ya wani ko ba ka bane a ni ban sani ba wallahi ban sani ba kace ban sani ba kai to ni ba na tsoro dan iska ne ni kwarai ta taccen mara kunya ban sani ba uban wani ke tsoro Allah ine wanda ya fasa kwarai ba na san ko ina din da ke yi ban baka ne kai na san ko kai ya tsoro tsora kan yanzu saboda Allah lauje ba za ka sa annabi ya fi ku ba duk irin nasiyan da ake muku a garin na baka ji yanzu duk irin nasiyan da kungiyar DHS faɗa alkali ko kai shiru take yi kai baka dauka ba dole mu faɗa gaskiya ko ban waye he na faɗa din da mai gaskiya ne baba ai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka faɗa alkhairi ko kai shiru to kai kaji faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita wannan kungiya ko ta da bakin kauta ne ya kai ga halaka ni tsoron maniki ba an da nake tsoro ai dama ba na ji alhamdulillah dama ai irin ku muke so wanda suka san inda ake koye wanda aka sato dan haka za mu je ka nuna mana ko da gida biyu ne a gonwan nan da ka sani na'am gida biyu kawai a da je ka nuna mana ai ka sani gida biyu kawai za ka nuna ka sani ai ba wani ya ji ba mu je ka nuna mana gida biyu wallahi tallahi ƙarya ne wallahi ka san Allah wallahi ƙarya ne dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi ƙarya ne kai ma ka ci ne ni wallahi tabbabe ne wallahi ƙarya ne amma ai ka san ma ka ci ne ni ko ni ba sani ba ai ka je ka nuna da ka sani wallahi gidan biyu za ka nuna goma ba ka sani dan Muhammadu Rasulullahi goma wallahi ma za ka nuna mun kawai ma ka ci